Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa da abokai ko wani lokaci da aka saba yau shine ranar Lahadi da muke sakin fina-finai. Kowace Lahadin Laraba muna sakin fina-finai na musamman wanda suka sha fassara da inganci kuma wanda idan ya zama da ku kalle su gaskiya za ku jinjina kuma za ku nishadantu da waɗannan fina-finai manyan fina-finai da muka saki za mu saki a yau Lahadi. Yau Lahadi muna za mu saki fina-finai sababbi wanda suka zamana sun samu ingantaccen fassara da kamfanin Sultan Film Factory. To fim ne fina-finai ne da zamana muna cikin su kowace Lahadin Laraba kenan. Idan kana buƙatar wannan fina-finai sai ka diba kan profile din wannan YouTube channel din, ta ga lamba tana nan, tana WhatsApp sai ka yi magana ta WhatsApp kuma ko kuma idan kana amfani da Telegram ka danna exactly link inda ke kan wannan YouTube channel za ga zai kai ka cikin gurbin da muke saka fasoti. Da zaran ka magana akan comment insha Allah kai tsaye zan maka reply insha Allah kuma da maka akan duk abin da kake bukata. In kana bukatar shiga gurbi ya fi zalika sai kai magana akan wancan YouTube channel din, akan channel na Telegram. Ina muku kwa fata alkhairi, kasance da mu yi fina-finan namu na musamman ne kuma za mu kawo muku su da idan ku kalle su za su nishadantar da ku matuƙa insha Allah. Na gode, sai mun haɗu a kan YouTube channel, kan channel din Telegram. Na gode. Ta kuma ta linki yana kan profile din wannan YouTube channel, sannan kuma number ta tana kan profile din wannan YouTube channel.